Kai, bayya ne. Har yanzu ba a ba wa mutane kuɗin su ba. Wannan watan fa alaji ya toya. Haba. Kawai a ba wa mutane kuɗi an wani tsaya. Assalamu alaikum salam. Dama alaji ne ce kawo. Don Allah. Kuɗi. An nawa ne? 10,000. 10,000. Ha. Ta yaya Alhaji ya saba wa mutane duk wata 20,000 kuma a ce wannan watan 10,000 zai ba wa mutane? Me mutum 10,000 za su masa? Haba. Zama fa majalisar nan muke yi amma a ce kuɗi 10,000 za a ba wa mutum wata guda. Me mutum za su masa 10,000? Eh. Salamu alaikum, ɗan liti. In ce dai baka dai ka ba shi kuɗin nan ba. Ba shi ba, gashi nan dai sai abin nan nake zan ba. Yawwa, to dama ba shi aka ce ka bawa ba, dan gayu akwati ya ce ka kaiwa. Kuɗi a duk an sai an bani kuɗi na ne kuma alaji ne ce abin ko wallahi sai Ban gane a baka ba, kai da aka baka ma ka ce ba za ka ansa ba. Saka shi mutum wallahi ina so yanzu.